Okay, a wannan bidiyo zan nuna muku yadda ake applying financial aid a Coursera na machine learning specialization. So kan da kuke gani wannan advanced learning algorithm, so za ka yi scrolling zuwa can ƙasa inda za ka yawwa kun gan shi nan financial available, inda za ka gane sai ka je can ƙasa sai ka ɗanyo sama, shi ne abin farko da za ka gani, sai ka daga land mode, yau sai ka dana continue to the application, sai ka jira ya kawo kana wajen yawa, sai ka ci ciki wannan information da level ɗinka na education. For example ni ina high school ne, annual income 700,000, yawwa sai ka selecting currency, ka ɗan yi scrolling ƙasa naira na ɗan ƙasa sosai, okay shi ne sai ka selecting, sai select your employment status, so za sami student. Sai nan wajen aka ce why are you applying for this financial aid, ana son ka rubuta shi in 150 words, so already na riga na rubuta a notepad da shi nan wajen, sai na yi selecting ne copy, kuma sai ka samu ka rubuta, za ma ka iya tambayan irin ChatGPT su taimaka ma wajen rubuta, sai ka dana next, ya kawo ka nan wajen, sai ka shi ma wannan shi ne second step din, how much can you pay for this course, nawa za ka iya biya. So ina ma mutum shawara ya saka irin kamar $1 ko $2 haka, duk da ma free za su bada, da wani zubin kuma suna bada 90% off, wanda bai wuce $3 ba ko in ce irin 4,000 zuwa 5,000. Sai nan wajen how will your selected course help you with your goal. Okay, for my own case shi ma na riga na rubuta shi a notepad dina, kuma sai ka samu ka rubuta ganin not less than 50 words, and kuma shi ma za ka iya sa ChatGPT ta rubuta ma ko wani LLM ko wani LLM haka, amma ka tabbata ta rubuta ma shi da kyau wanda ba za su gane cewa ya yi da kyau ne, saboda ka sake haka. Shi ma bari gani na university na sun kara da sai ka sa sharing accurate information on application, duk kai ticket, sai ka kwafa wannan rubutun da ke ci wajen sai kai paste na cikin sai ka dana mata rubutun yawa, sai ka dana review, za ka review na abin da ka sassa ne ana, sai ka sa submit my application. Yana da shi kenan yanzu za su kai ka, bari mu gani network ɗina ne bai cika kyau. Yawa ga yana za ka yi reviewing application a financial aid ɗinka, kuma za ka iya reviewing cost, so za ka iya madana nan ka ci ka fara reviewing cost within, ka gani ga date da suka ce za su tabbatar. Yau shi kenan sai kai ma ka ji ka duba email ɗinka.